Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kotar Rasha kula premier fois kotun ya fito ya yi magana, amma magana da ya ita ce shi na mika ta'aziyar shi ga jamhuriyar ta Iran baki daya. Kulemuman da ya Putin bai ce komai ba akan wannan takaddaman da ake faruwa a Iran kuma da su Israel da sauransu. Kuma daga 'yan kotu shi mu ce alhamdulillahi Iran wannan babban jirgi na Amerika wanda take nan ga utilize tana aiki da shi tana tasa jiragenta masu linzam. Wato wannan jirgi ne babba wanda ake ce ma Abraham Lincoln, babban jirgi ne wanda Amerika ke takama da shi wajen aza les avions de chasse wanda ta kalaya su wanda ta ka aza avion de chasse nan, saboda shi na da girma sosai yadda jirgi zai iya gudu saman shi har shi tashi kuma a duk bisa wannan jirgi na ruwa. Allah wai samu dace idan ta mun samu labarin idan ta samu kai mu wannan babban jirgin hari. To yanzu dai aka ce ba a yi komi ba da dare ne za a abin da aka yi. Très urgence abokana ku share ku partager. Donald Trump hanci ya kwashi zahi. Donald Trump ya kira Italy ta shiga tsakanin da Iran a yi negosi a tattamana a yi sisilifi. Yanzu sun sha wuya suna so a yi negosi a yi sisilifi. Yanzu Donald Trump ya kira Italy ta shiga contact da niveau dirigeant kin Iran domin a yi negosi da Iran a yi sisilifi su samu un accord par mediation. Iran ta ce ina babu wannan magana. Alaikum assalam. Don yanzu da nake muku magana Donald Trump ya rasa gabas da yamma shi na son a yi negosi, wanga yake shi na son a aje shi inda ya faru. Kenan dama wayo na shi su yi musu dan yi kashe gid supreme kawai a bar sai ce a yi negosi, sun ka ce ba a negosi. Jamais babu negotiation. Ku yi sharing ta yi dadi. Iran ta yi anan sankin ta kashe ma Amurka soji 560 tsakanin jiya da yau. Iran ta yi anan sankin ta kashe ma Amurka soji 560. Alarke Amurka ta yi anan sankin da zu Iran ta kashe mata soji 3. In ba ran mu hankalin mutane ba, Iran jiya babu kasar da bata taba inda akwai sojawan Amurka. Duk bazukan Amurka ita Iran ta tarwace su. Duk navikan Amurka Iran ta tarwace su. Komi da komi na Amurka Iran ta bata shi, ta buge shi. Amma wai Amurka ta ce soji 3 na kawai sun ka mutu, soji 5 sun ka shimu. Yanzu Iran ta yi bibiliyan kin resultat officiel ga tanan ga soji 560 sun ka mutu na Iran na Amurka tsakanin jiya da yau 560. Vive l'Iran pour toujours. Dan haka nan Donald Trump shi ke kira immediatement a yi sisilifi, a ba Iran hankuri a yi sisilifi, wai a zo terrain a yi a sasanta mine ne za a sansantawa. Iran ta hawa ta ce ba ta dakantawa sai abin ga Donald Trump ya gane kurin shi. Vive l'Iran pour toujours. Da ku yi da kuraje duk masu goyon bayan Iran da ku yi da kuraje, muna tare insha Allah. An yi walƙiya mun ga hannun kowa dumu mun kasan muna yin abu da hujja. Ibrahim ne kake cewa Muhammad Laitwarak munafuki ne ko kai ne babban munafuki wanda ni gidan gaba ne. Tunda diba wanga live din suwa ne. Kana cikin live din kuma zagin mu ake yi. Baka taba hutuwa ka ce a daina ba. Mu dai buzaye muna Allah wadda da halinka. Da sanan da muka Allah ya isa. Da kake cewa wai kana son mu kai yan adar. Kai haba adar ne kai. Kai wallahi kabar bata ma adara suna. Kai dai ba adare bane ba wallahi. Na ruwan mu da wai kawai dan mutun yana kusa da ku ko dan yana makwabcin ku zo ku rena mutane wayo. Kai ne abbakin munafiki wallahi. Babban munafiki na gidan gaba. Kai Ibrahim da kai nake ga kuma ga kanan cikin live din ga dan munafuka. Kana nan cikin live din ga ake zagin mu dan munafuka kana nan cikin live din ga.